Jama'a assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyo zan yi muku jawabi akan digital marketing sannan da courses din yadda zaka samu courses in digital marketing. Ilimin kasuwancin yanar gizo. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku samu videos na training da za su koya muku kasuwanci na online da zaka ke samun kuɗi a yanar gizo kullum. Saboda kasuwancin yanar gizo ba guda ɗaya bane. Da farko dai sunana Dr. Zaki, digital marketing facilitator ne, sannan ni cryptocurrency trader ne, forex trader, sannan ni YouTuber ne. Zaka iya karanta sauran jawaban a ƙasa. Idan dai ka zo ka a cikin wannan package din da kuke gani, waɗannan su ne courses din da zaka samu. Akwai course akan affiliate marketing tun daga farko har ƙarshe. Information marketing, idan baka san menene information marketing ba zaka sani, sannan zaka koyi yanda zaka yi. Website development, yanda zaka kirkiri website da sauran abubuwa. App development, yanda zaka kirkiri application. Amazon KDP, yanda zaka ke publishing books a Amazon, kake sai da videos. Hacking courses, yanda zaka yi hacking din waya, computer da sauransu. BTU website scripts, yanda zaka yi business din BTU, sannan yanda zaka dora shi kanshi BTU script din. Social media marketing, graphic design courses, A to Z blogging courses, mobile videography, learn programming A to Z tun daga farkon programming language akan Python har zuwa ƙarshen shi akwai bidiyon. 330 plus premium mobiles apps, akwai applications waɗanda an riga da an yi modded ɗinsu sun zamanto available wa kai. Sannan akwai 7 on top business ideas and bonuses. Akwai business ideas guda 7 waɗanda idan ka fara su zaka samu alkhairi sosai a ciki. Waɗannan shine courses ɗin da suke cikin package ɗin nan. Sannan ku bibiyo ni zuwa gaba, zan bayyace muku abubuwan da zaka fahimta akan kowane course ɗaya bayan ɗaya. Idan dai ka ɗauki affiliate marketing course, zaka koyi abin da ake nufi da affiliate, sannan zaka koyi tun daga farkon affiliate har zuwa ƙarshen shi. Zaka koyi yanda zaka ke yin Facebook lead generations, Google ad, zaka koyi seller account creation, zaka koyi creating din landing page, zaka koyi expert near, yanda zaka yi amfani da su, seller account yanda zaka yi amfani da su, sales rocket yanda zaka yi amfani da su, yanda zaka yi affiliate a cikin wayannan platforms din. Idan dai kayo gaba information marketing, tukuna menene information marketing zan iya yi muku jawabi daga baya, amma abubuwan da zaka koya under this course: smartphone money making online courses, yanda zaka ke siyar da informations kake samun kuɗi, content creation, video editing courses, copywriting, sell digital courses and books da sauransu. Abinda zaka koya a web development, zaka koyi yanda zaka kirkiri website, yanda zaka siya domain da hosting, yanda zaka yi amfani da cfunnel, yanda zaka yi amfani da plex, yanda zaka yi installing in script akan cfunnel, yanda zaka yi landing page. Sannan akwai WordPress template guda 200 waɗanda suka zamanto available a matsayin bonus, yanda za ka yi kasuwancin search engine optimization SEO, sannan yanda za ka yi website ɗinka ya koma application, duka yana cikin wannan course ɗin. Idan dai ka zo ka ƙasa app development course, za ka koyi yanda za ka ƙirƙiri application, za ka koyi yanda za ka mai da website ɗinka ya zama application, za ka koyi yanda za ka ɗora wannan application ɗin a Play Store, za ka koyi yanda za ka sai da wannan application ka samu kuɗi. Idan dai ka to course ɗin Amazon KDP, za ka koyi yanda za ka ƙirƙiri account da Amazon KDP, za ka koyi yanda za ka ke publishing takardu, za ka koyi yanda zaka seta payment ɗinka ya zamanto kuɗi zai ke shigo ma. Zaka samu takardu kwaya 60 waɗanda kake da daman kai ma ka iya siyar da su akan wannan platform na Amazon. Sannan kuma zaka samu idea akan yanda zaka siyar da bidiyo akan Amazon. Zaka samu design resources guda 500 waɗanda zaka ke yin amfani da su domin kai designing book, kai komai da komai. Wannan course din yana da amfani sosai. Idan ka dawo hacking courses, zaka koyi yanda zaka yi Android hacking courses, zaka yi hacking din waya, zaka yi hacking din computer, zaka yi hacking din account, sannan zaka iya hacking din ATM. Zaka samu ilimi akan advanced farming courses.
Idan dai ka zo ka BTU website script, sannan zaka koyi yanda zaka siya domain da hosting, zaka koyi yanda zaka yi amfani da cpanel, zaka koyi yanda zaka yi installing wannan cpanel din, zaka koyi yanda zaka yi linking database ɗinka na SQL da file manager ka, zaka koyi yanda zaka seta front end da back end ɗinka, zaka samu script na data waɗanda ake siyarwa naira 50,000 wani 20,000 wani 100,000 da wani abu, zaka kalle su site na data da dama. To wa'annan scripts sun kasance available a cikin wannan package din duka. Idan dai ka zo ka social media marketing, zaka koyi yanda ake yin Facebook marketing, zaka koyi yanda ake YouTube marketing, Twitter marketing, Quora, LinkedIn, TikTok marketing, email marketing. Ba ku san yanda ake sai da course din nan da tsada ba. Market research courses shi ma za ku koya sosai a cikin social media marketing. Idan ka ɗauko fannin graphic design courses, zaka koyi yanda zaka ke tsara hotuna, zaka koyi yanda zaka ke designing hotuna, zaka samu premium graphic design tools wajen guda 5,000, zaka samu Canva Pro courses yanda zaka ke yin amfani da Canva, sannan zaka samu shi kanshi Canva Pro din a matsayin an yi unlocking, ba sai ka biya naira 5,000 din nan ba. Sannan zaka samu Pixel Lab Pro courses yanda zaka ke amfani da Pixel Lab, sannan zaka samu yanda zaka ke yin logo da dai duk wani abun ba za mu iya mentioning din sa ba. Idan ka shiga A to Z blogging courses, zaka koyi yanda zaka fara yin blogging, Facebook blogging, WhatsApp TV blogging, website dai da sauran abubuwa. Idan ka zo ka mobile video graphic courses, zaka koyi yanda zaka ke kirkiran tutorial video kamar yanda kuka kalli wannan, zaka koyi yanda zaka ke yin cartoon video creation, yanda zaka ke irin video irin na cartoon animation video, kayan master ya zaka ke yin amfani da kayan master. Sannan zaka samu kayan master pro din a matsayin unlock available. Sannan zaka samu professional video editing courses. Idan dai ka zo ka programming language, idan ka zo ka programming courses, zaka koyi yanda zaka yi amfani da Python tun daga farko har zuwa ƙarshe, zaka koyi yanda zaka yi amfani da C programming, zaka samu bidiyo sama da guda 118 waɗanda suka yi jawabi akan dalla-dalla tun daga farko har ƙarshe yanda zaka yi programming. Idan dai ka zo ka akwai bonuses a cikin wannan package din, wanda akwai bonus din premium mobile application ne wa'anda sai ka biya kuɗi kafin ka same su, wajen guda 300 da wani abu. Hakan ma kullum ana ƙara sako wasu. Zaka samu wa'annan applications din for free, misali irin su Netflix, irin su Kind Master, Canva Pro da sauran abubuwa dai makamantan haka. Zaka samu WhatsApp marketing courses a ciki, zaka samu PLR digital marketing courses. Wa'annan digital marketing courses ne wanda expert ne na duniya suka kirkira. Sannan idan dai ka samu, zaka samu courses sama da guda 330 a ciki, wanda dole sai ka samu wani course ɗaya wanda zai amfane ka a cikin su. Zaka samu course din on top business ideas guda 7, zaka samu skills rather than just a degree PDF, wannan takarda da Isa Elephant Ami yayi publishing. Zaka samu cyber security initiative for securing country PDF, shi ma zaka samu available a ciki. Zaka samu forex trading dairy PDF, zaka samu yanda zaka fara yin forex a ciki tun kafin mu fara classes din mu. Zaka samu 60 ebooks for money making strategy, zaka samu sama da takardu guda 60 wa'anda za su koya ma yanda zaka ke yin yanda zaka ke samun kuɗi. WhatsApp autoresponder course, yanda zaka yi amfani da WhatsApp autoresponder, sannan da pro WhatsApp autoresponder din ma shi ma a cikin wannan package din. Zaka samu affiliate marketing PDF ne tun daga farkon affiliate marketing har zuwa ƙarshen shi zai koya ma. Instagram monetization course zaka samu a ciki, yanda zaka yi monetizing din Instagram din ga ke biyan ka. Sannan zaka samu 5,000 premium design template, zaka samu sama da templates guda 500 wa'anda za su baka daman ka ke yin design na graphic design. Zaka samu 2,000 plus WordPress premium templates ne na WordPress wa'anda za su ma amfani ne wajen website development. Duka waɗannan courses ɗin da kuke gani an tattara su a cikin package ɗin nan da za ku siya, sannan an yi musu farashi akan naira 3,000 kacal. Idan kana so ka siya, maybe za ka iya sayan shi sama da 500, amma saboda amfanan mutanen mu sai muka yi shi ya zamanto iya haka mutum zai biya. Idan kana so ka biya, ga nan account number da za ka biya na OFE 9026003653, sai ka yi dropping din payment receipt ɗinka zuwa cikin wannan
zuwa cikin wannan ɗaya daga cikin wannan nambobi, insha Allahu za ka samu wannan package ɗin available. Sannan za mu yi adin ɗinka a BETADATA Academy University. Insha Allahu za mu fara yin free courses ɗinmu kamar yadda muka yi alkawari. Ku biye ni a cikin wannan bidiyo na gaba, zan nuna muku yadda package ɗin muka yi settling ɗinsa insha Allah. So da farko wa'annan su ne application ɗin da za ka samu dama idan dai ka siya wannan package ɗin za ka kalle su. Applications ne wanda an riga da an yi modded ɗinsu. Wasu idan dai ka zo ka sama da applications guda 300 da wani abu za ka samu daman ka ke yin amfani da su ba tare da sai ka biya kuɗi ba. Sannan kuma premium package ne idan dai ka san me premium package, snap edit, video compressor, logo maker da sauran abubuwa makamantan. Wannan da kuke gani smartphone money making courses ne, kamar yadda kuke gani tun daga farkon yadda za ka fara yin amfani da wayanka. Sannan kamar yadda kuke gani, sannan ga nan yadda zaka ke samun kuɗi. Wannan PDF shi ma a matsayin bonus yake. Wannan digital marketing courses ne, ga nan course akan market research kamar yadda kuke gani. Idan dai ka zo za ka kalli tun daga farkon market research har ƙarshe, set up a website, tun yadda za ka yi setting ɗin website har zuwa ƙasa. Za ka kalli email marketing, ya ake yin email marketing. Za ka zo za ka kalli copywriting, search engine, YouTube marketing, Facebook marketing, Twitter marketing, Quora marketing. Nan gurin kuma da kuke gani takardu ne sama da guda 60 waɗanda za ka iya yin amfani da su, waɗanda manya-manyan mutane na duniya suka rubuta, irin su littafin da Trump ya rubuta, irin su littafin da idan dai kuka kalla dai har da videos ba iya littattafa ba ne a nan gurin. Increase your financial da sauran littattafa makamantansu, the commonwealth, the person da wane ne. Kun kalli waɗannan takardan, ga na Robert Kiyosaki, the second chance, ga sunan littattafa da yawa da kuke gani. Wannan da kuke gani akan crazy 3D resources ne, yanda za ku yi animations, videos da sauransu. Idan dai kuka shigo za ku kalli yanda za ku yi animations, video da sauran abubuwa dai makamantan haka. Waɗannan da kuke gani duk su ne, ba he na shiga ba. Wannan ma da kuke gani duka courses ne akan yanda za ka yi graphic design patterns ne na abubuwa da yawa. Duk wanda na shiga da kuke gani za ku kalli yanda za ka yi amfanin nukanka da shi da sauran abubuwa. Yanzu nan ka kalli aeroplane ne, yanda za ku yi graphic design tools. Idan ka ji an ce maka graphic design tools, ga nan fulawowi mabambanta da yawa haka abubuwan dai suna nan barjak. Wayanda suke yin designing, graphic design sun san me ake nufi da premium design tools. To wayannan su ne kamar yadda kuke gani. So nan da kuke gani courses ne sama da guda 300 da wani abu akan yadda za ka yi digital marketing. Duk course ɗin da ka sauke za ka samu akwai bidiyo, akwai audio, sannan akwai PDFs a cikinsa yadda za ka yi duk abin da kuka kalla a nan gurin. Akwai social success, Snapchat cash pro, SEO marketing, slide show. Wannan za ka samu abin da baka taba tunani ba a cikin courses ɗin nan. Misali, za ka iya samun social marketing school, za ka iya samun course akan duk abin da kake nema. Idan dai ka san cewa digital marketing course ne, za ka same shi a nan gurin. Waɗannan su ma suna nan for free. WP automation secret, ga sunan kaca-kaca, WooCommerce membership secret da sauran abubuwa. Ga nan sell digital videos on Amazon. Akan Amazon KDP za ka iya sayar da video, za ka iya sayar da digital marketing on Amazon. 30-minute affiliate marketing, za ka samu courses da yawa a cikin nan gurin da kake gani. Wannan da kuke gani courses ne akan graphic design. Ga nan Canva basic, za ka kalli yadda za ka fara yin amfani da Canva tun daga farko har ƙarshe. Za ka yi mamakin yadda za ku yi amfani da waɗannan courses ɗin kuma ku samu alkhairi. A cikin wannan bidiyo za ka koyi yadda za ka yi video editing da sauran abubuwa. Smartphone video editing, kawai yadda za ka yi amfani da wayar ka kai editing ɗin bidiyo. Za ka samu bidiyo da yawa a cikin wannan bidiyo. Kuma yadda za ka yi website development ne, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Akwai part 1, akwai part 2, ga sunan za su koya ma abubuwan da za ka yi sosai da ka sani. Wani bidiyon ya kai 30 minutes. Yadda kuke gani wannan akan affiliate marketing ne, za ka samu abubuwa da yawa.
zaka samu BTU script kamar yadda na faɗa muku. Akwai BTU script da yawa idan dai kuka kalla, ba ɗaya ba ba biyu ba da kuke gani, sannan da bidiyon BTU script yadda za ka yi launching ɗinsa da komai. Idan ka zo ka ga nan programming, idan dai ka shiga complete Python, za a koya maka yadda za ka yi amfani da Python tun daga ƙarshe, tun daga farko har ƙarshe, da PDFs ɗin da za su yi maka jawabin. Wannan bidiyo ne sun kai guda 90 da wani abu akan Python tun daga farkon programs ɗinsa har zuwa ƙarshe. Idan dai ka zo ka shiga cikin nan gurin, za ka samu a PDFs ne, computer programming da sauran abubuwa waɗanda za ka yi mamaki, har certificate da ka sani ga nan Python basic, Python sauran abubuwan da ba ana cewa komai. Wannan da kuke gani template ne guda 200, guda 2000 na WordPress. Wannan A to Z tun daga farkon blogging har ƙarshe. Wannan course ne akan Amazon KDP. Wannan course ne akan yanda zaka kirkiri application. Wannan cartoon artwork ne, yanda zaka yi cartoon animation. Wannan Facebook ads ne course, how to increase well. Wannan landing page ne, yanda zaka yi landing page. Wannan mobile videography ne. Wannan social media management ne. Wannan TikTok marketing ne. Wannan bonus ne wa'anda suka bibiyo bayan wancan. Idan kuka shiga bonus din za ku kalli WhatsApp sales boost, premium ebooks, cheap data resell. Wannan yanda zaka yi seller account ne. Wannan applications ne sama da guda 230 a ciki. Wannan YouTube channel ne. Wannan sama da digital courses ne sama da guda 330. Wannan Canva Pro ne a ciki, course ɗinsa da shi kan shi. Publish Rocket, wannan Grammarly a cikin WhatsApp 24 hours. So wannan course ɗin gaskiya kar ku sake wannan package ɗin ya bar ku a baya, ku hanzarta